ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله تعالى باب صلاة الليل باب ديك مغنى أكن sallolin dare da za a yi magana a nan ana magana sallar nafila ne domin babin ko littafin yana magana akan sallolin nafila in ba ka ba akwai sallolin da ake yin su na farilla da daddare kamar sallar isha wadda da daddare ake yin ta qala Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya yana cewa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وبنجي تعالى نشوى يا أيها المزمل يا كيوانا ميرفا ميللبا قم الليل إلا قليلا كتاشي كتسيا سيوى الدري wannan dare din gaba daya sai dai dan lokaci kaɗan zaka rage nisfahu ko kuma ka ɗauki rabin wannan dare din abinda malaman nahu suke cewa badal na layl kenan nisfahu ka ɗau rabi ka sallaci rabi ka tsaya tsayuwar dare rabi aw qus minhu qalila ko ka dan rage daga rabin ba ya zama wato ainihin ya haura sulusi ko da bai kai nisfi din ba aw zid alayhi ko kuma ka ƙara akan thuluthi din akan nisfi din har ya kai ma thuluthain bisa akwai mafi karanci shine thuluthi akwai na tsakiya shine nisfi akwai kuma mafi yawa shine thuluthain wa rattilil qur'ana tartila kuma ka karanta alqur'ani karantawa ta daki daki wanda za a fahimci ma'anar da yake kunshe da ita inna sanulqi alayka qawlan thaqila ubangiji ta'ala yace hakika za mu saukar maka da magana mai nauyi wannan nauyi din malamai sun fassara nauyi din da nauyi kashi uku ko kala uku ko dai zama nauyi din da ake magana a zahirin sa nauyi din ake nufi saboda nana Aisha tana fada radiyallahu anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ana saukar masa da alqur'ani lokacin ana hunturun sanyi amma saboda wahala sai a ga yana ta sharba gumi ko kuma idan ana saukan masa da alkur'ani yana kan taguwarsa sai taguwar ta zama ba ta iya daukar sa ba dole sai ta durkusa ta tsaya saboda nauyin abin da ake sakowa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ka sai tafi a zahirin sa inna sanulqi alayka qawlan thaqila wannan thiqal din na nauyi kenan wasu malamai suka ce a fiqal din da ake magana anan shine wato nauyin aikin cewa wani abu ne wanda zai zo da abubuwa masu nauyi yi bari ga hukunci ga kaza shine zai zo da bayanin amanar da Allah ta'ala yake cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana kaga wannan ayatin da kaga dutse da sammai da suka sun san abu ne mai nauyi saboda haka sai zama sun ce a wannan abu ne wanda yake mai nauyi ba za mu karbe shi ba za mu iya daukar sa ba amma dan adam yace kawo nan zan iya dauka to fassara ta uku kuma malamai suka ce faqilan ala al-mizan abu mai nauyi da yake nauyaya mizani domin zaka gani yanda karatunsa yake da dimbin lada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane harafi ɗaya in ka karanta lada 10 ba ina ce maka alif lam mim wannan harafi ɗaya ke a'a bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun kaga lada 30 ke to da kinda zaka zauna ka kididdige shafi ɗaya ko shafi biyu ko izo ɗaya ko daga lada ne mai yawa kaga wannan zai sa abu ne wanda yake kawo nauyi a cikin mizanin mutum to shine Allah ta'ala yake cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layl haqiqa lokutan dare
lokaci da yake farawa da daddare, yanayin dare da ake samu wannan mutum ya tashi ya sallah, mutum ya tashi ya karatun alkur'ani, hiya ashaddu wata'an, wannan shi yafi hada zuciya da baki, ya zama na abinda baki yake faɗa zuciya din nan tana hararo shi, tana tadabburinsa, tana jin abin da yake faɗa, tana ɗaukar darussan da ake faɗa a cikin wannan, saboda dare lokaci ne wanda yake sauran halittu ma ba ɗan adam ba sukan rusuna, ya zama da abubuwa sun yi sauƙi. Idan mutum ya zo zai karatu ko zai yi sallah, zai sami nutsuwa da samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ai muwata'atan lil qur'ani, malai ce wato wannan yafi dacewa da fahimtar alqur'ani din, yani muwafaqatan li sam'ihi wa basarihi wa qalbihi. Wannan abin da ake karantawa zai fi shiga cikin wato jinsa, yana ji ba hayaniya a gari da yawa, wa basarihi ganin sama in kallo yake ko abin da ake faɗa din ya ringa hararo shi da idanunsa na basira, wa qalbihi sannan zuciyarsa kuma ta ringa kiyaye abin da ake faɗa, umarnin da ake yi a ciki tana kokarin yadda za ta dabbaka shi, abin da aka hana a cikin bayanan alkur'ani kuma tana gaya wa kanta yadda za ta bi ta nisanci wannan abin. Wa man qara'a wata'an ay ablagu fi thawab, wanda ya karanta wata'an ana karanta wita'an, cewa wannan wato karanta shi da a lokutan dare ablagu fi thawab, yafi yawaita lada, domin yafi sa mutum ya karanta alqur'anin zuciyarsa tana tare da alqur'ani. Kaga wanda ya karanta shi bit tadabbur, yana karantawa yana bibiyar ma'anansa, ba daidai yake da wanda kawai haruffan da lafuzzan yake karantawa ba. Wa qila aghladu ala al-insan, cewa wannan ya fi shiga jikin mutum, li'anna al-layla ju'ila sakanan, domin dare ko ya fi wahala ma mutum ya tashi yayi a wannan lokaci din, domin dare lokaci ne da aka ware ko mutane suka fi tafiya a lokacin da su sami hutu kuma su huta. Wa minhu qawluhu, yana daga cikin wannan wata'an din fadin annabi sallallahu alaihi wa sallama da yana yin addu'a wa mudar, yana cewa Allahumma shdud wata'ataka ala mudar, ya ubangiji ka tsananta kamunka akan mudar. Wasu kabila ne da an yi bayanin su lokuta da dama, waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ringa musu addu'a cewa Allahumma ij'alha sinina ka sini Yusuf, Allah ka sanya musu su zama fari kamar irin fari da aka yi lokacin annabi Yusuf. Shi sa sai Allah ya amsa addu'ansa kuma ya zama wato sun yi fari din nan shekara 7 saboda wannan addu'an da annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu. Shi sa kenan ake cewa addu'a makamun mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam in abu ya zo wanda aka rasa yadda zai, sai ai addu'a, sai ga Allah ya kawo mafita. To haka sauran al'ummar sa abin da ya kamata kenan. Yanzu babu abin da yake da ittifaki a wajen mutane, da abin in ka faɗe shi ba wanda yake da ja, kowa zai ce haka ne, irin mu ce to al'amuran mu sai addu'a. Akwai wanda yake da ja? To amma inda matsalar take shine yadda muka haɗu muka yadda cewa al'amuranmu da halin da muke ciki yanzu ba mu da mafata, ba mu da matsirata in ba addu'a ba zuwa wajen Allah madaukakin sarki. To sai zama mutane da yawa suna jira a yi addu'a. Ai mun yadda cewa addu'an zai a yi addu'a, mu yi addu'an tare, kuma kowa in ya tashi shi ma ya addu'a. Ka yi addu'an tsakaninka da Allah cewa kana neman wa al'umma, kanka da sauran al'ummanka mafita, kana neman musu sauki, kana neman Allah iyaye musu halin da suke ciki, kana neman Allah izaba musu shugabanni na gari, kana addu'a wa shugabannin cewa Allah ya kimsa musu tausaya mana, ya kuma haskaka musu hanyar da ya kamata su jagorance mu, wanda za mu samu sauki da sa'ida. To wannan ba sai an zo a makaranta ko a masallaci ko a wajen wani taro sannan ayi wannan addu'an ba. Kai ma da kake tashi salatul qiyam, salatul layl, in kai ba kai kadai za ka yi ta addu'a ba, Allah ka kawo ciniki, Allah ka kawo kaza, Allah kai kadai. In kayi wa kanka ma ba laifi bane ba. So sai kuma ka hada da sauran al'ummanka, ka hada da garinku, ka hada da shugabanninku, ka hada da kowane sauran al'ummar musulmi waɗanda suke cikin tashin hankali, irin mutanen Turkiya da Syria da waɗanda suke fama da halin da suke ciki, duk ka hada da su. Kai ma in kana wannan addu'an
mala'iku suna na a gefe suna cewa kai ma Allah ya maka irin abin da kake. Qala al-Hasan kullu salatin ba'da al-isha al-akhirah, duk sallar da aka yi ta bayan isha fa hiya nashi'atun min al-layl, wannan sallah ce da aka yi ta a wani yanki na dare. Yuqalu kullu ma hadatha bil-layli wa bada faqad nasha, ana cewa duk abin da ya faru aka fare shi ya fara da daddare to sai a ce masa nasha'a. Shi sa Allah ta'ala ce nashi'atal layli wa huwa nashi'un, kenan ya fara, wal jam'u nashi'a, jam'in sa shine nashi'a. Qala al-Azhari nashi'atul layli qiyamul layl, al-Azhari yace nashi'atul layl ana nufin qiyamul layl. مصدر جاء على فاعله كالعافية بمعنى العفو، مصدر ني أما يزود مأون فائل اسم الفائل، كما يند عافية تكيزوا باسم الفائل مأون انت أما تنالف عفوا. وقوله سبحانه وتعالى لفتن ألا مدوك كنسركي ليتشي إن لك في النهار سبحا طويلا، أنباك داما أنواري مكرانا ya zama tana da tsawo wannan dan kai kawanka na isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki da abubuwan da ya shafi rayuwanka. Ai itiraban wa tasarrufan, ai an baka rana wuni ya zama lokaci ne da za ka yi tasarrufin al'amuran rayuwanka da al'amuran al'ummanka da al'amuran abin da ya shafi nauyin da aka ɗora maka na isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Wa qala Allah jalla dhikruhu, Allah maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yace wa min al-layli fatahajjad bih, da daddare kuma idan dare yayi to ka tashi kai tahajjudi. Sannan tahajjudi an ce tahajjud daga ijtihad ne, wani abu ne wanda za ka yi kokari kai fada da zuciyarka ka tashi kai shi. Shi yasa wasu malamai suke cewa sallar tahajjudi ba ta zama tahajjudi da ma'anar kalmar har sai in mutum ya yi bacci ya tashi, saboda wannan shine kai kokawa a cikin magana fatahajjad, kai kokawa da ranka kana bacci lokacin da bacci ke daɗi, lokacin da kake jin daɗin bacci ka bari wannan baccin ka tashi dan kai sallar da ba wajabta maka ita ake ba. To kaga wannan shine wato tahajjud, mutum ya tashi yayi kokari yayi fada da zuciyarsa dan ya tashi ya bauta wa Allah madaukakin sarki. Wasu malaman suka ce wannan ayan tana nuna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin baya an wajabta masa a farkon al'amari, an wajabta masa qiyamul layl. Duk da Abdullahi dan Abbas yana cewa a'a idan haka ne ai da abin da aka wajabta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama an wajabtawa al'ummansa, kuma al'ummansa ba kowanne ne suka yi ba. Abin da Allah ya ce wasu daga cikin mu'minai sun bi ka, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wasu daga ciki sun bi. Inda umarni ne na wajibi sai a ce abin aka ce waɗanda suka ce wajibi suka ce ai gashi na Allah ta'ala ya ce fatahajjad bihi nafilatan lak, suka ce wannan shine an ɗora al'ummanka sallolin farilla guda 5, kai kuma an ƙara maka da tahajjudi nafilatan laka, ƙari ne akan nasu saboda kana gaba da su, kai ne jagoran su, kai so a ce nafilatan laka. Shi kuma Abdullahi na ba ce a'a nafilatan laka, nafila ce a kanka saboda ga ba wajibi bace ba. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, bayin Allah na gari masu neman kusanci ga Allah madaukakin sarki, waɗanda za a zo a ranar alkiyama a ce musu to ku zo ga rahmar ubangiji, ku zo ku shiga aljanna, al'amarinsu a duniya yadda yake shine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, dan kaɗan ne lokacin dare suke kwantawa. Sauran lokacin dare ko dai suna sallah ko suna zikiri ko suna karatun alkurani ko suna yin wasu abubuwa. Jisa wani bawa Allah ce masa an karanta alkurani cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, an saukar muku da littafin da kowa akwai maganarsa a ciki, kowa an ambace shi. Yace to shi bare je nemo inda aka ambace shi, ya dauko ayoyin alkurani in ya karanta wannan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yace ba anan nake ba.
kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, yace da yaushe ma muke iya tashi sallah, yace nan ba bana nan. duk wacce ya karanta ya ga ba sa nan, sai can ya gano wata khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, yace ga inda muke nan. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان. يا تنبينا عائشة yace mata yaya sallan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama take a Ramadan. qalat sai tace mu ma kana rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'a. sai ta amsa masa, ta bashi amsa wato ainihin mai gamiya, uslubul hakim kenan. kana iya tambaya a ga bangare ɗaya ka tambaya sai a baka, kuma kana buƙatar ɗaya bangaren sai a baka amsar duk bangarori guda biyu. wani lokacin ma kana iya tambaya a gane cewa ba abin da ya kamata ka tambaya kenan ba, akwai wani abu da ya fi dacewa ka tambaya, sai a baka amsar abin da ka fi dacewa ka tambaya. yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khair. kaga wannan usulul hakim ne, ba wancan ya kamata ba. dan can da aka ce an tambaya ce qulil afu, amma anan sai aka yi usulul hakim cewa ai ka fara tambayar wa da wa zaka bawa, ka san su tukunna kafin ka san wa suwaye zaka ba. shi yasa da aka zo aka ce masa to afu, to kaga mutum yana iya tambaya a bashi amsa daidai tambayarsa, yana iya tambaya kuma a gano akwai wata amsa ƙari da ya kamata yana buƙatar ta, yana iya tambaya kuma a ga cewa wannan tambayar ma ba amsar ta yake buƙata ba tukunna, akwai wata amsar da yake buƙata sai a bashi wannan amsa. to ita ma na Aisha uslubul hakim ta yi nan, sai ta gwama abubuwa guda biyu ta bashi amsa, kuma yana bukatar ɗayan. sai ta ce ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba yazidu fi ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'a, baya kasa karawa akan raka'a 11 a cikin ramadan ko a wajen ramadan. ko lokacin Ramadan ko ba lokacin Ramadan ba, sallolin sa na dare baya wuce raka'a 11. yusalli 4, yana sallatar raka'a 4 farko tukunna. fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi ni ka ce ma ya yake kyautata su, ya yake tsawaita su kuma. thumma yusalli 4, sannan ya sake sallatar raka'a 4 kuma. fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi irin yadda yake kyautata su ko tsawaita su. thumma yusalli 3, sannan kuma sai yi sallah raka'a 3. qalat Aisha, na Aisha tace qultu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cin ce musa ya ma'aikin Allah, atanamu qabla an tutir, yanzu zaka yi bacci kuma kafin kai wutiri, bayan ka gama sallan dare kuma zaka yi bacci kafin kai wutiri. fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya Aisha, ya kina na Aisha, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi sallallahu alaihi wasallam. to waye yake cewa wasu wai suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kowa yake? akwai mai hankalin da zai faɗi wannan? akwai wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kowa yake? ai babu wannan, ba wannan. in an ce akwai abin da ake bayani kamar abin da Qur'ani ya faɗa cewa qul innama ana basharun mithlukum, gaya musu cewa ni ma mutum ne, halitta da aka halicce ni da jini da ɓargo da tsoka da kashi irin a wannan ɓangare ne. yuha ilayya, ai wannan ma ya gama bambanta gurin yawa yake maka wahayi. to ka gani, saboda haka ba da an ce basharun mithlukum a wajen halitta da wasu abubuwan na rayuwa, kamar yadda zamu gani annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin bacci ya bishari, yayin wannan mithlukum na bangaren rayuwa ne da halitta. amma sauran abubuwa ai ko mutane a tsakaninsu suna gani wannan ba daidai yake da wannan ba, wancan ba daidai yake da wancan, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. to shi ne yace
to haka wasu daga cikin malamai suka ce tunda bata ambata ba tana nufin hudin yake yi gaba daya, sannan ya ƙara yin hudin, sannan ya raka'a uku kuma sannan ya yi sallama a matsayin wutiri. Shi sa Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da yazo yana magana akan sallar dare sai ya ce shi ya gano cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama riwayan sallolinsa ko dai a ce 11 ko a ce 13, yace to abinda shi ya fahimta shine sallolin da ake yi da rana su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwafe su yake yin su da daddare. Yace ba na Aisha tace yusalli arba'an, salla azhar kam rak'at arba'an, wa yusalli arba'an sallame la'asar, wa yutiru bi thalathin sallame maghrib. Yace in ka dauko kuma don sallar isha ita ta dare ce, yace idan ka dauko riwaya kuma 13 to ita ai sallar asuba baina ce, baina zalika sabila ce. In ka shigar da ita sallar rana alfitr ya keto ta shiga, in ka shigar da ita sallolin dare ta shiga, saboda lokacin na akwai duhu, saboda haka suka ci shi sa ba saka ta ba, kuma an saka ta da wancan ake magana. Amma wasu malaman suka ce a'a, kamar a malikiya suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli masna to sai a ji wannan ka'ida din, sai zama wannan din ma raka'a biyu yake yi, sai ya zauna sai kuma ya sake raka'a biyu. Wannan da tace arba'in din tana nufin daki ne, daki na farko raka'a hudu sannan kuma yayi biyu guda hudu. To shine ta yace ni idanuwa na suna yin bacci amma zuciyata bata bacci, sallallahu alaihi wasallam. Shine malamai suka ce to yanzu wannan hadisi din ka san duk inda malamai suka ga wani abu da wani nan gaba, tun a lokacin ba samu wanda suke kororoto suna so su soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisansa ba, su ce a wannan ya ci karo da wannan, ya aka ce nan kuma kaza, kuma aka ce nan kaza. Sun hararo waɗannan abubuwa sai su yi bayani da in ka zo kana duba za ka ga amsoshin waɗanda yanzu suka zo suna magana. Yace an ce inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. To ga kuma hadisi can cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tafiya sun zo wadi sai ce ka zauna ka kulan mana da alfijir, za mu dan kishin gida. Sai suka kishin gida, sai shi ma yana zaune yana gengedi yana kallon alfijir, shi ma bacci ya dauke shi wanda aka bashi gadin alfijir. Akwai riwayan da ta ce ba su farka ba sai da rana ta bige su, sai suka farka a gigice. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a matsa daga wannan gurin sai a je a yi sallah. To ya akai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aynayya wala yanamu qalbi, ya kuma akai bacci manzo sallallahu alaihi wasallam yayi baccin da har sai da rana ta fito. Sai kace ai ba wani cin karo a cikin wannan, domin alfijir me yake ganin sa ido, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aynayya tanaman, ai ba zuciya ce take ganin alfijir ba, saboda haka babu wani cin karo tsakanin waɗannan hadisai. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى كلاهما عن مالك. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة. النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنتي ينا صلى ركعة 11 sai wutiri da guda daya, mana raka'a 10 da wutiri guda daya. Fa idza faraga minha in ya idad da sallan ibtaja'a ala shiqqihi al-ayman, sai ikishin gida a tsagin jikinsa na dama, hatta ya'tiyahu al-mu'adhdhin, har sai ladan ya zo ya ce masa ko yayi kira, fa yusalli raka'atayn khafifatayn, sai salla raka'a biyu wadanda suke gajeru, wato raka'atul fajr. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن مالك وقال معمر عن الزهري فإذا طلع الفجر. معمر يتشي دقى إمام الزهري إذن الفجر يكيتو صلى ركعتين خفيفتين، سي صلى ركع بيو ودن دسكي جيرو، ثم اضطجع على شقه الأيمن،
sai kuma ya kishingida a tsagin jikinsa na dama hatta yaji al-mu'adhdhin har sai mai kiran sallah ya zo fa yu'dhinahu ya kiran sallah ko ya ce masa lokaci ya kai. هذا حديث متفق على صحته. قال رحمه الله ونومه مضطجعا حتى نفث. baccin nan da yake annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishingida yayi bacci har aji gungunin bacci, aji yin sautin da mai bacci yake fitarwa. wa qiyamuhu ila salati min khasa'isi, amma in ya tashi kuma ba zai yi alola ba sai je sallah. to shi malamin sai ce wannan min khasa'isihi sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin khasa'is da suka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. me yake nufi anan? yana nufin cewa kai da in kai haka sai ka sake alola. wannan kuma shine ra'ayin Shafi'iyya, kuma malamin da man ba Shafi'i ne, cewa su sun raba bacci suna in baccin da mutum yayi a zaune ne, yayi gingidi a zaune, ko da yayi wannan sautin da ake yi na mai bacci mun shari, to wannan ya tashi zai sallarsa ba sai ya canja alola. amma in dai ya kishingida, saboda suna la'akari da yadda zamantakewar mutum din yake, in yana zaune haka wani abu yana da wahala ya fita jikinsa, amma in ya kishingida akwai yiwuwar alolansa ta kari ba tare da ya sani ba. sai suka ce in dai a kishingida ne, in mutum ya tashi ya bacci har ya mun shari, sai zama da ya tashi ya sake alola. amma idan mutum a zaune ne, to shikenan sai ya tashi ya sallansa. wannan Shafi'iyya kenan. amma mu mazhabin mu na Malikiya suka ce tawilun qasirun thaqilun khafifun ko yanqudu al-wudu. indai kai shi indai ba bakan bane, a ce kana jin abin da ake faɗa kawai da amma kana dan abin nan, suka ce wannan in kuma shi ma din bai tsawo ba. amma Ahnaf su shine zaka sha mamaki, musamman in ka je a Saudi Arabia. waɗannan mutanen za ka gani a cikin masallaci da yanda ƙarar sifikan masallacin harami take, ai kiran sallah mutum bai sani ba, yana bacci. a tare ikama bai sani ba, sai ka tashi shi an fata da ikama, ina tashi kuma ya kama bayan kai ba maliki sai kai ta mamaki, amma shi ba hanafi akan daidai sai ki, domin bacci baya cikin hadafi. ai ko malikiyan cewa suke sababi ne, ba cewa suke hadaf bane ba, sababin da yake samar da hadafi ne. to su kuma al-yaqinu la yazulu bi-shakk. yayi alola dan yayi bacci baya kare alola, so in dai ba shi ya ji cewa yayi wani abu ba, ko wani ya gaya masa cewa a'a da kana bacci kayi wani abu, to shine yanzu yaqini ya zo masa alolarsa ta kare. in ba haka ba tashi zai kawai kabbata sallarsa. in baka san wanda sai kai ta kallon sa kana cewa kaga wasu wannan jahilai ne, a'a ba watakil kai ne jahilin mazhabobi. baka san abin da wasu mazhabobin suke ciki, su abin da aka koya musu kenan, abin da suka karanta kenan. kai ma in ka zo kana yin wani abu haka suke kallon ka, suna cewa wani ya ga wani yana alola, yanda yake alolan yanda muke alola mu wanko daga turken kunne zuwa turken kunne, yace kaga wani da alama garin su ba ruwa, yanzu ya zo Saudiya ya ga ruwa gashi nan yana wanke fuska ko ina da ina, domin su a wajen su wanke fuska haka ne kawai, don alwajhu ma yuwajihuka. fuska shine abin da kake gani ka kalli mutum. suka ce nan yana da suna daban, sunansa kundukuki, azar. yace kuma Allah bai ce maka ka wanke azar ba. saboda haka su in sun ganka suna mamaki, kai kuma ka gansu suna da ce wannan duk sun ballam a fuskar su. to shine malai yake cewa wannan khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, lianna aynahu kanat tanamu, domin shi idan sa ne yake bacci, wala yanamu qalbuhu, amma zuciyarsa ba ta yi. fa yaqdatu qalbihi tamna'uhu min al-hadath, cewa tunda zuciyarsa a farke take, to wannan tana hana cewa ya zama wani abu da zai karya masa alula ya faru. wa inna ma muni'a an-nawma qalbuhu, abinda isa aka hana zuciyarsa ta yi bacci, liya'iya al-wahyi, domin ana iya masa wahayi ma yana baccin. domin ru'yal anbiya wahyi, mafarki da annabawa suke yi ai su wahayi ne ake musu. id uhiya ilayhi fi manamihi, idza uhiya ilayhi, idan aka yi masa wahayi yana bacci ne.
قال عبيد بن عمير رؤيا الأنبياء وحي رؤيا مفركين النبوة شما وننوئين وحي ثم قرأ سيكرا تفئن الله تعالى ديكي شوى إني أرى في المنام أني أذبحك ناغني أبتشي ناي مفركي شأننا ينكك ونو كذا أبتشي يغني كما يتبتد شوى ونن شيسا الله قد صدقت الرؤيا. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا يونس هو ابن عبد الأعلى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس وابن أبي ذئب وعمرو بن الحارث أن ابن شهاب أخبرهم عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسن شينا صلى تنافلة دقما وص صلى العشاء زوا صلى الصباح 11 ركعة قوم شهادة يسلم من كل ركعتين ينا يسلم قوة ركعة قدابي ويوتر بواحدة سيكما يوتري دا قدادا ويسجد سجدتين زي سجدا كما واتو عينهم كما يركع قدابي قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية وركعا سقدابي تنا كي سوان أشي كمتين كي يكرنت آية 50 قبل أن يرفع رأسه كما يسجد سوان سجود التاسع ينا كيوا كمتين كي يكرنت واتو آية 50 فإذا سكت المؤذن من صلاة الفجر إذا لا دن يقام سلن يقام كرن سلنا الفجر وتبين له الفجر يكيتو قام فركع ركعتين خفيفتين سيتاشكم ركع بيو ولن تسكم الصوتي ثم اضطجع على شقه الأيمن سيد أنساك كشنجدة أي فاجن جكين سنداما حتى يأتيه المؤذن للإقامة حسي لا دن يأتي مزتضاء تالي إقامة فيخرج سأل تصنع يفتو وبعضهم يزيد على بعض وسرواية دا غني أكوي كاري أكن أبن دا كفنا اتفق على إخراجه من طرق عن ابن شهاب أما الدحنيوي سنهدو شوى ونن حديث عن ساميش ابن شهاب الزهري وأخرجه مسلم عن حرملة بن يحيى عن ابن وهب عن عمرو بن الحارث ويونس أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا حنظلة عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي ينا صلى ركعة قوم شاءك عدري من هالوتر daga cikin wannan sha'akun akwai wutiri wa rak'atul fajr akwai kuma rak'atul fajr to daga tawarware wancan da wasu suna cewa ai akwai ittirab a cikin riwayoyinta tace a ittirab yana zuwa ne idan lokaci ɗaya ta bada labari kuma mai riwayan mutum ɗaya ne to sai a ce akwai ittirab amma idan ya ga masu riwayoyin daban-daban ne ya danganta da tambayar da yanayin wanda ta gayawa a lokacin bukatarsa a lokacin to daga zai iya yiwa a sami bambancin bayanai saboda bambancin bukatun wanda ya tambaya ko wanda ake gayawa bayani هذا حديث متفق على صحته أخرجه مسلم عن ابن نمير عن أبيه عن حنظلة أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عبيد الله قال أخبرنا إسرائيل عن أبي حسين عن يحيى بن وثاب عن مسروق قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل لا تنبينا أن عائشة دنغني لسلم من ذلك صلى الله عليه وسلم الدري فقالت 7 تشينا يسلى ركعة بقي و9 ينا يسلى كما ركعة ترى و11 ينا يسلى كما ركعة قوم شادية سوى ركعتي الفجر بند ركعة الفجر wata riwayan ta zo ta yi bayani cewa wannan me ake nufi ba ana nufin ka hada su ba fa ka ce 7 a tara da 9 a tara da 11 ai kaga kowane adadi da ta faɗa mara ne sai ka gane cewa
mana wannan daban ne daki ne yana yi 7 kamar yadda riwayan ta ce lokacin da girma ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama baya iya yin raka'a 11 sai yi ma raka'a 9 da ma abu ya ƙara karuwa sai zama ma raka'a 7 yake yi. هذا حديث صحيح. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب مولى عبد الله بن عباس كريب وطالب عبد الله بن عباس عن عبد الله بن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي خالته ياجي أكوانا ودنا ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها ودئتكم خال السشي يرؤور مهي في السن قال فاضطجعت في أرض الوسادة سياك بان وتشنفداني ما نكونتا لقد شنجيفي واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها من زال صلى الله عليه وسلم كما يبي صوان لكن كوطوان شنفدان سشيد إيالا سسوك كونتا فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما زال صلى الله عليه وسلم يبتشي حتى إذا انتصف الليل هد لوكتشن دري يجاء يكي كسر ربي أو قبله بقليل ko kafin rabin dare da kaɗan aw ba'dahu bi qalilin shine aw unqus minhu aw zid alai zid aw unqus ce ko dai kafin rabin daren ko kuma bayan sa da kaɗan istayqadha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farka fajalasa yamsahu an-nawma an wajhihi bi yadayhi sai Nabi sallallahu alaihi wa sallam yana shafi fuskansa yana so ya kori baccin da yake fuskarsa. So zaka gani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma wato sai da gaske yake tashi ba wai karka da ta cewa baccin baya son baccin ko baya yin baccin bane shi sai yake tashi wannan sallah. In kana jira sai lokacin da ka ji bacci ya ishe ka tashi kai sallah to wannan lokacin ba zai zo ba. Gashi manzo Allah sallallahu haka yake tashi ya ringa murza idansa da fuskarsa dan ya zama da baccin dan ya tafi a fuskarsa dan ya tashi ya sallah. صلى الله عليه وسلم ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران سنن من زال صلى كانت آية 20 إنن نذكر سورة آل عمران ثم قام وإنما لم يسكت وإن يكيدون متزي كرنت على القرآن كنا بيد علولا بما أن صلى الله عليه وسلم كافية علولاني يكي وإن كرت ثم قام إلى شن معلقة سيتشد وتسل كسة وتعبوتا زبروا tana rataye a jikin wata dirka fatawadda minha sai ya dauko ya alola da ruwan ciki fa ahsana alwudu'a ya kyautata alolan thumma qama yusalli sannan ya tashi yana sallah qala abdullah ibn abbas yace fa qumtu ni ma sai na tashi fa sana'tu mithla ma sana'a sai ne irin abin da yi thumma dhahabtu sannan na tafi fa qumtu ila janbihi na tsaya a gefansa fa wada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa na dama a kaina fa akhadha bi udni al-yumna yaftiwa sai kama hannun wato kunne na dama yana murza haka ne yana ja fa salla kamar yana nuna masa ga abin da ya kamata yi fa salla rak'atayn thumma rak'atayn thumma rak'atayn thumma rak'atayn thumma rak'atayn thumma rak'atayn sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla raka'a biyu ya sake yin wata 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 raka'a biyu ya sake raka'a biyu sau 6 raka'a nawa kenan thumma autara sannan sai ya wuce thumma taja'a sannan sai ya danki shingida hatta ja'ahu al-mu'adhdhin har sai lokacin nan mai kiran sallah ya zo fa qama sai ya tashi fa salla rak'atayn khafifatayn thumma kharaja fa salla as-subh هذا حديث متفق على صحته أخرجه محمد بن عبد الله بن يوسف وأخرجه مسلم أن يحيى بن يحيى كلاهما عن مالك والشن أبن ذاك في الشن إن ذاك شيء وأن الإنس الكاكو نبوتا الخلق من الأسقية لأن أبن مزبيني ذاك زبروا وهو أشد تبريدا للماء وأن المزبيني ذاك صار وايسين وقال عطاء عن ابن عباس ثم قمت إلى شقي الأيسر عطاء ابن عباس سينة أجيب ساكن سنهوه فأخذ بيدي من وراء ظهره سيكام هنونا تباينسا يجاوني فعدلني كذلك من وراء ظهره إلى الشق الأمر يجودني يداودني ساجن
ko bangaren sa na dama. Wa qala Abu Bishr an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas fa akhadha bi dha'ubati, sai kama wato abin nan gashin kaina, du'abati sai kama gashin kaina, fa ja'alani an yaminihi, sai dawo da ni wato ainihin bangaren sa na dama. Qawluhu fa akhadha bi udni yaftiluha, wannan maganar da aka ce fa akhadha bi udni yaftiluha, fa hadha al-fatl yahtamilu an yakuna li yudirahu ila yadihi, ana nufin ta ya kama kunnan sa ne haka din ya jawo sheda da shi wato daman sa. Wa yahtamilu an yakuna mithla at-ta'dib, kuma zai iya yiwa kamar dan a koya masa ne, a nuna masa kamar yadda ake jan kunne. فيكون ذلك أبلغ لما يريد منه, wannan zai kai matuƙa dan ya nuna masa ga abin da ya kamata, ga abin da yake so. Wa azkara lahu fi ma yastanifu, kuma wannan shine ko shi zai ringa tuna ko da nan gaba yayi ba haka ba. Fa innal muta'allima, don mai neman sani mai koyo, idza tu'ahhida bi fatl al-udhni, idan aka yi masa abu ta hanyar a kama masa kunne a gaya masa abu, kana azka li fahmi, wannan zai fi saurin fahimtarsa kuma ya rike shi sosai. Wa au'a lima sami'ahu, ya kiyaye abin da yaji. Haka Rabi' anna Shafi'i fatala shahmata udhni, Rabi' ya ce shi ma wani lokaci Imam Shafi'i yayi masa haka, zai ga masa wani abu sai kama kunnansa. Qala Rabi' yace falamma wajadtu hadha an ibn Abbas, ina karanta wannan bayanin daga Abdullahi dan Abbas, alimtu anna Shafi'i fa'ala dhalika an asli, sai na gane ashe Imam Shafi'i yayi wannan abin da asali, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya Abdullahi dan Abbas. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن مهدي عن سفيان عن سلمة عن كهيل عن كريب عن ابن عباس قال بت عند خالة عند ميمونة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فأتى حاجته، كان النبي صلى الله عليه وسلم يجي يجي بيا بقاتنسا، غسل وجهه ويديه، يدو يوينك هننسا يوينك فسكنسا، ثم نام سنن يبتشي، ثم قام سيتاشي كما الدري، فأتى القرب يجي يتقوى من يركلا abin da ɗan kan da ruwa yake ciki, fa atlaqa shinaqaha, sai kwance bakinta. Thumma tawadda'a wudu'an bayna wudu'ain, sai alwala tsakan matsakaici, alwalan da yake bai yi uku ba, wata giliyoyi biyu kenan ta tsakiya. Lam yukfir, bai yawaita ba, wa qad ablaga, amma ya wanke komai. Fa salla, sai salla, fa qultu fatamattaitu, sai na tashi sai na yi miƙa. Karahiyata an yura anni kuntu abki, yace dan ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa shi daman can ba bacci nake ba, kamar ina ta kallon me yake ciki. Fa tawadda'tu, sai nuna kamar lokacin ya tashi, sai ni ma ne alula. Fa qama yusalli, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tashi yana sallah. Fa qumtu an yasarihi, sai na tsaya a bangaren sa na hagu. Fa akhadha bi udni, sai kama kunne na. Fa adarani an yaminihi, sai jiyo da ni damansa. فتتمت صلاته 13 ركعة، sai sallan da yayi ta cika, ya cika sallolin sa raka'a 13. Thumma taja, sannan sai yake shingida. Fanama hatta nafakha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci har sai da aka ji sautin da mai bacci ke fitarwa. Wa kana idza nama nafakha, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi bacci ana jin wannan sautin. فآذنه بلال بالصلاة، سي بلال يزو يكرن صلى كوينا جاء النبي صلى الله عليه وسلم صلى فصلى ولم يتوضأ، سأل النبي صلى الله عليه وسلم يتاشي صلى بترد الأولابة. وكان في دعائه ينتهي الدعاء دمزاء الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل في قلبي نورا، يا أبنجي كسني حسكي أزوجياتا، وفي بصري نورا كسني حسكي أجنينا، وفي سمعي نورا كسني حسكي أجينا، وعن يميني نورا فسني حسكي أدامنا، وعن يساري نورا فسني حسكي أهوبنا، وفوقي نورا فسني حسكي أسمنا، وتحتي نورا فسني حسكي أقسنا، وأمامي نورا فسني حسكي أقبانا، وخلفي نورا فسني حسكي أبايانا، واجعل لي نورا فسني هذا قبائل زمان. قال كريب يتشي
wa sab'un fit tabuti ba iyakar su kenan ba abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace akwai raguwa guda 7 suna cikin tabutu. Malamai suka ce tabutun yana nufin cewa ko da ya rubuta su yanzu ba zai iya karanta su ba lokacin da yake faɗan magana, amma suna nan a rubuce. Ko kuma yana nufin suna cikin zuciyarsa amma yanzu ba zai iya faɗo su ba, ya manta su. Shine ce sab'un fit tabut, ma'ana waɗannan akwai karin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har guda 7. Falaqitu rajulan min walad al-Abbas, sai na haɗu da wani mutum daga cikin wato ainihin su ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Fa haddathani, ana ce masa Salama bin Kuhayl. Fa haddathani bihinna, sai ya gaya mu ce nace lokacin da Kurayb ya faɗa ya ce akwai guda 7 da ya manta su. Wa'anne ne guda 7? Fa zakara, sai ya ambaci wa asabi wa lahami wa dami wa sha'ri wa bashari, sai ya ambaci waɗannan guda 5. Guda 7 ne suka rage ko? To shi ma ya manta biyu. Yace da ɓargo da ƙashina da nama na da jini na da gashi na da fatata. Wa zakara khaslataini, sai ce sauran ma ya faɗi ce sauran ni ban iya tuna su ba. Shi malamin yace na sami sauran ma guda 2, shine yace wa fi qabri nuran, cikin kabari na ma ka sa haske, wa fi izami, a cikin kasusuwa na ma ka sa haske. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد الله بن هاشم العبدي عن عبد الرحمن بن مهدي، وقال كراهية أن يرى أني أنتبه له. wancan abinda Abdullahi bin Abbas yasa ya nuna kamar lokacin ya tashi ce saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a lokacin nan kamar ina bibiyan me yake ciki. Qawluhu fa atlaqa shinaqaha, ash-shinaq huwa al-khayt alladhi yushaddu bihi famul qirba. Shinaq din shine zaren da ake daure bakin wannan salkari. Wa qala Abu Ubaida shinaqul qirba huwa al-khayt aw as-sayr alladhi tu'allaqu bihi al-qirba 'ala al-watad. Ko dai zaren da ake daura bakin ko zaren da ake daurawa a jikinta a rataye ta da shi a jikin dirka. Yuqalu ashnaqaha idha 'allaqtaha, ana cewa ashnaqtaha idha 'allaqtaha. Qala Abu Ubaida yuqalu ashnaqtu an-naqa idha maddaha rakibuha bizimamiha yakuffuha, ana cewa ashnaqal naqa ya daure wato ainihin taguwa in ya ja ragamanta ya daure ta a cikin wani abu, kama yakbahu al-faras, kamar yadda ake wa doki. Qala Abu Zaid shanaqtu an-naqa bighairi alifin ashnaquha shanqan. Qawluhu abqihi, yace abqihi ay arqubuhu, bana sa nisa sama ya gane cewa ina bibiyansa. يقال بقيت الشيء أبقيه بقيا إذا انتظرته، أنا شوى أبقيت بقيا إذا انتظرته، أنا شوى لا بأبي ونبي بيشي إذا نجرى لنا كله ومتينا كله عند ونا أبنك. فإن شاء الله أنا اللي زام سيا بإذن الله تعالى. الله مدوكين سركي يكرب أبو بكر نبوك فدا ديدي بابو dan gaba daya ya ba mu ikon aiki da su, abinda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki wannan zabe da muke fuskanta, Allah ta'ala ya zaba mana shugabanni na gari. Allah ta'ala waɗanda ya zaba mana kuma ya kimsa musu kaunar mu da tausaya mana. Allah ta'ala ya sanya hanya ko ya haska musu hanyar da za su jagorance mu, hanyar da ta dace da mu, kuma za mu samu sauki da sa'ida. Halin da ake ciki a wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ya yaye mana. Allah mun sani, mun sakankance, mun yi imani da a cikin kokon zuciyarmu ba wanda ya isa ya yaye mana abin da muke ciki in ba kai ba. Ya ubangiji ka yaye mana, ya ubangiji ka kawo mana sauki. Azumi da yake karatowa, Allah madaukakin sarki ya hore wa kowane musulmi ya samu abin da zai ci, da abin da zai yi hidima azumi, da abin da zai yi hidiman sallah. Yan kasuwa, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin kasuwancin su, ya sanya albarka a cikin cinikin su. Ma'aikata da sauran masu sana'o'i, Allah ya sanya albarka a dukkanin abubuwan da suke samu da abubuwan da suke gudanarwa. Malam Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda shine ya assasa wannan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya cika masa ladansa, Allah ya gafarta masa,
Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya kyautata bayansa, dukkanin abin da ya kafa Allah maɗaukakin sarki ka jibinci wannan al'amari, Allah ta'ala ka kalli ka rike wannan abubuwa da ya kafa, Allah maɗaukakin sarki ka cika masa ladansa. Shugabanninmu musamman mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Aminu Ado Bayero, Allah maɗaukakin sarki ya masa jagoranci, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kan magabatansa, shi ma Allah ya riko da hannunsa ya jagorance mu hanyar da ta dace. Dukkanin sauran al'umma musamman al'umma da suka yi ta kai kawo ba dare ba rana wurin su ga cewa wannan makaranta, wannan masallaci ya tafi bisa gwadaban da marigayi malam ya bashi a kai. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah su ma ya kula da bayansu kamar yadda suka kula da bayansa. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. daga yau sai in Allah ya kai mu ɗaya ga watan Ramadan dan ci gaba da karatu insha Allah. Assalamu alaikum.